inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai da ni in biyo ta hanya ni biyo gana da gurin ka gamar kai wallahi. Wallahi babu ruwa duk abin da ka mai da shi sai ka biya ni kuɗi. Shi amma ka bar zama gari ka koma dashi. Wallahi ba haka na ba ko yanzu da gida nake. Ni sallace da gida ne. Don dai maza ta kaso gane ni. Saboda wallahi ko abinci ba dan ba gida. To kai abu amma abinci ba yau kwana uku mai biya da gidana. Wallahi yau ko abinci ba dan ba gida. Masai na ya faɗi, mata ta haihu, ɗana ya kari, bango na ya faɗi. Banda ko sisi banda abin da ci gidana ka kira gurin matsala wallahi ka da a ka san matsala ko ta gane sai to ka kira ka karama ta wallahi ni wallahi ba shi yashi wallahi babu yasan ciki wallahi ba shi yashi wallahi ciki na ni babu hanji sai dai tumbi wallahi sai kai bayar kuɗi in sama da kasa ta ga miyar ba malalaca wallahi in zai abu shi ka wallahi sai ka ba kuɗi sai malalaca kai hankuri kai hankuri oh la ta na gani nan ashe kai la ta maka da mutunci in baka bashi na tsawon wata biyu ka ki bani abina yanzu da gidan ka nake an ka tsirin baka nan ba sa inda kai ba ka cikin gida kuma an duba garka ba gane ka ba da ta ashe baka da mutunci ka ashe bashi na kawai ka to ka ki bani abina wallahi sai ka mun kuɗi wallahi sai ka mun kuɗi nan wurin gaban daga wallahi sai ka mun kuɗi to gare shi nan wallahi sai ka mun gare shi nan saboda haka nan ta zo ka